babban jirgi cin hacin sama sai dai zanzo tafiya sama sai mai la sai mai la sai turmi sha daga wani mamma karfi abubakar sabon garsan da harka taka lafiya malam bismillah rabbana wanda shi ke ba mu abun miya wanda in ya ga dama a duniya sai yayi maka duniya in ko ya ga dama a duniyar sai yayi maka dan wuya in yayi maka dan wuya mai shi Allah ma mai nadi ba ku na ga mun abin da ya faru wallahi yau na tun jiya da na wani ban ci komai ba yau na wani ban ci komai ba na nemi sana'a na kiya na je gonan ma ta kiya dole bagarin nan ya hakuri malam ba banda ku kai wallahi dole na bagarin nan ba mu da shugabanni ba mu da ba kai makanka sosai ai kaga da an yi ba zaka bagari ko na gabin gari waye shi ina jin ta da Allah sauri ni fa ban san me yayi wai shi ni ka je mai da shi waye shi a jam'iyya mai kayan daɗi wanda ya taɓa yin kanto masu ɗaya hawa ya samu ƙarfi cikin walwala da annuri ma ga so yake samu kudan ya ƙara da mu sha daɗi hakika kuɗaɗe wanda shi ke ba mu abun miya wanda in ya ga dama a duniya sai ya yi maka duniya in ko ya ga dama a duniya sai ya yi maka ina da masoya a garin yau kuna ɗin shi je ba matan gare ba kuma masu zaman shi ne wanda aka ce ma mutum na ta faru na ji ina sabon jan shi salamu alaikum shi ne ba da shi ne koyo da tafiya ina matan da ala yau baka da ma biye ke bawa kai mana lahira kyakkyawa amin Allah amin mu ji dan gida wai na fannin dadin nan baban za mu ga an sa wannan kayayyakin nan ai baban ko me babban gini to Allah shi ne ka kaga dukkan saman bakwai Allah ka sannan bakwai a tsakanin sa Allah sai shi ya biya musu wai wannan alhaji amaran ce ma wannan motaran shi ne kai su biya ba ki ba sana'a arziki kun samu ka fada kuma zai mana to talakawa wai kace ba ka ce ne masu nan shi ne tsira ga manzon ka wanda ka aiko duniya haban gari ai tun da ka dan da bayan nan da wai ne uwa shi ta yi aiwa na ba ta tafiya ranan na je makarfi zan dawo mun shi ka ba yana nan a cikin su ka ce da na tare kai da na tare kai da masala mai kaunar Allah shi yasa jama'a suke garba Allah ya yi maka martaba ya tsare ka da sharika ya saka ka a layin nan da zaka gama da ka lafiya sanatar mai sharika mata da maza na san kasance kana musu mai ayin Allah da na da an ciro da shi goma Allah ya siya mun keke salamu mai martaba shi yasa kullum bukatun su so da sai maka lafiya wani sarauta limami mai canza harka rawani ka ce garba in babu kai babu alamun sarauta ka da karfin ka ba a taba ka jinin sarauta tafiya yau ta yi kasashen su zumunci kuma ka zama naira mai sanya nishadi cikin karamci garba ya samu duniya saura Allahu ya mai kiyama amin babban jirgi cin hacin sama sai dai zanzo tafiya sama sai mai la sani turmi sha daka ya liman makarfi abubakar sabon garsan da harka taka lafiya malam dole zan dau hanya in saki zance kaji Allah wanda ya sa makarfa a cikin rahama shine mun ji wannan din mun sani aikin shi ne to yanzu yalle ga fitan da wani yanayi na haza haula'i ya garzayo dan ya taimaka wa lokacin na shi din muka zo gona sun ga yin da bayan sauki a lokacin da ya kauriya to ku tsaya in ba ku soya wata ran da na bar gari zan shigo na ga mota mai a hanya ya nemi guri ya ce ba shi kuwa kai ne na gwiwa
da mutanen ta maza da mata kuna bayan yarima garba kamar yari ya gaba ina yana kawo shi ya kawo shi lafiya a wannan lokacin shi yarima yana a cikin ado ne sai a gefe na waɗansu siyan zoben yarima sai dai an sai da gidan suwa ne idan an yi gaba a nattar da al'umma sun hau layi suna dawi sa lafiya yariman makarfi gidan ado in ji ba dawi sa lafiya yariman makarfi gidan ado